rahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon African TV a faɗin duniyar nan muna muku sallama. A sunana coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. A ci gaba da motsa jiki saboda yana da muhimmanci. In kana motsa jiki insha Allah za ka zauna lafiya. Amma in baka motsa jiki inda rayuwar nan ta zama abin da ta zama muke cin komai da komai to za ka samu matsala. Za mu ci gaba da taɓa bayanmu. To magidanta da yawa idan suka dawo daga ofis ko kasuwa ko gona ko menene za ka ji sun dawo gida suna cewa jikinsu yana ta ciwo sai sun sa yara ƙanana sun tattaka musu baya. In kuma yara ba su taka musu ba iyalansu za su zo su ta ringa danna musu baya har sai sun yi bacci. To mun kawo muku yadda za ku motsa jiki ba tare da an danna muku bayan ba, ku za ku danna bayan da kanku. Ba a yi akan katifa sai dai kan kafet, kan dadduma, kan siminti fulo ko kan yashi ko ɗan duwatsu ƙanana. Ana so ma a yi kan duwatsu ƙanana, yana da muhimmanci. To masu kallon mu ga yadda za mu kash, wato masu kallon mu yau mun yi wani babban bako, mun kamo akarmakallahu wanda shi ma ya shigo fagen motsa jiki yau zai taɓa. Malam muna ma barka da zuwa. Za ka iya zauna akarmakallahu. Wato masu kallon mu yau da malam za mu motsa jiki sosai. To malam musamman tun da kana da ƙiba kuma za mu taɓa baya ne wanda ake danna musu baya insha Allahu ta'ala. To kowa sai harɗe ƙafafuwansa sai ka kamo nan ɗinka, in za ka iya ka matse nan. Idan ƙiba ta yi ma yawa mai gida ka so igiya kaɗan a kasuwa sai iyalinka sai su ɗan ɗaure ka kaɗan ba da yawa ba, don kan ta ɗaure ka da yawa shine. In kuma ba ka da ƙiba sai ka riƙe, malam riƙe nan gwiwar. To za mu yi baya guda 10 sai mu ɗago. Malam tun da baƙonmu ne kai zan ba da kulawa sosai a tare da kai. To ga yadda za mu yi, bismillah. 1 2 3 kai kun ga malam ya fi ku iyawa. 4 jama'a kun ga malam fa 5 6 mu je malam, mu je 6 mu je malam, mu je 7 kai malam to mu je malam 8 9 jama'a malam fa yana kokari sosai 10 to a dan huta. To malam samu layi ka dauka a kafa kallau malam ina za ka? To layi za ka zo ka kara samu malam. Ai masu kallon mu kun ga malam zai gudu, amma dai mun kara kamo malam. Yau mun yi babban kamu insha Allah. Malam sai ka juya yadda na juya, nan za ka kalla yawwa. To rike nan ɗinka malam sosai. To guda 10 mu je. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah, kowa ya rike iya inda za ka iya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Masha Allah, malam fa ya yi ƙoƙari. To sai mu buɗe kafafuwa. Malam a buɗe kafa. Masu kallon mu yau kun ga yadda malam yake fitowa ake motsa jiki da shi. Don haka malamai ku yi ƙoƙari ku ringa motsa jiki. Na san kuna motsa jiki. Yau malam mai gabatarwa yau mu ma mun kama shi a namu filin. To jama'a ku ci gaba da kallon wannan tasha African TV. In Allah da za mu ci gaba da nuna muku yadda za ku motsa jiki. Muna wa malam sallama. Malam Allah da ya saka da alheri. Sai kuma wani satin muna san insha Allah za ka ƙara biyo mu da izinin Allah. Na san har uniform ɗinmu za ka fito ka sa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.